Bari mu leka a jamhuriyar Nijar. Wata waka da yara ke yi suna faɗin mun kai da fagen kanmu. A jamhuriyar Nijar da yaƙen Nijar sun kai da fagen kansu biske da hangen da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya yi na arzikin ƙasar ta Nijar. Hausawa ke cewa abun da babba ke hange yaro ko ya taka tudu da bai hango shi ba. Hangen shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya kai inda duka wani arzikin ƙasar ta Nijar da adda hannun turawa ya hango shi. Bayan inda kuma aka kakkaɓo duka waɗannan arzikin aka maido shi a cikin ƙasar ta Nijar. Rahotanni na nuna ce muna dai ba wata sosiyete ko ba wani kamfani a cikin ƙasar ta Nijar wanda an rike da hannun turawa yanzu. Duka kamfanin ƙasar dai shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya kwato shi ya maido shi da sunan ƙasar cin. Wannan kamfani na Iranium ba ila shakka an gyara mishi takardu yadda ya komo kamfani na ƙasar Nijar. Kuma wannan kamfanin din shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya ɗauki alƙawarin cewa za a sarrafa wannan Iranium da duka tahi Iranium kyawu a cikin faɗin duniya gaba ɗaya. Inda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya ce ba wani zai aikin wannan Iranium illa ƙyan ƙasar Nijar gaba ɗaya. An hango dai wuraren kuma da dama ne inda aka kuma ganin wata sabon arzikin yana bunƙasowa. Kamar cikin jihar ta Zandar an kuma ga wani wuri da ake ganin akwai wani arziki makillai na ƙarshen ƙasa da ke tasowa. Daga kuma cikin jihar Tawa akwai wuraren da dama waɗanda aka hango arzikin na ƙasar ta Nijar. Cikin jihar Tilibiri kuma aka gani yawancin jihar ta Tilibiri gaba ɗaya akwai wuraren da dama waɗanda adda arzikin ƙasar. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani na bada cewa duka inda wani arziki yake a cikin ƙasar ba wata ƙasar turai ko ba wani baturen da adda incin ya gina arziki a cikin ƙasar. Abin da ake ganin ƙasar ta Nijar da ta shiga cikin sahun manyan ƙasashen duniya na tattalin arzikin ƙarƙashin ƙasar ta. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani hangen da ya yi ba ila shakka hange ne wanda zai hidda ƙasar ta Nijar cikin talauci. Ba ila shakka dubban ƙasashe na annan waɗanda ke son su tsarma abuta da ƙasar ta Nijar. Ta su ga ganin cewa an ba su hanyar da za su zakkuwa sosai arzikin na ƙasar ta Nijar inda za a je su sallafa shi. Baya da haka nan kuma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya ba da cewa kamar yadda kun ka sani arzikin Iranium arziki ne wanda aka fidda kuran ko mu ce wanda ake fidda wuta a gare shi. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani yana cewa nan da kaɗan za a sallafa wannan aikin ne inda za a watsa wutar duka cikin ƙasar ta Nijar. Inda kowane ɗan Nijar zai amfani da electricity wanda ake hudin wuta da amfanin na Iranium ne ta Nijar. Ba ila shakka ƙasar ta Nijar da akan ganin nan da kaɗan za ta shiga cikin sahun manyan ƙasashe a cikin duniya. Ƙasar Nijar da Allah ya lulluba mata arzikin da ya bambanta da ƙasashe duka. Mai hangen nesa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya hango da cewa an daɗe ana dama ta inda 'yan Nijar gaba ɗaya ne ake talauta su da ƙarfi da yaji aka murƙushe musu arzikin shi aka ɗauka aka watsa a cikin ƙasashen duniya. Inda ya kasance bayan 'yan siyasa ba wanda ke ƙaruwa da wannan arzikin na ƙasar ta Nijar. Arzikin ƙasar Nijar dai yanzu ya komo da ƙasar ta Nijar ne gaba ɗaya inda za a sallafa shi kuma kowane lokacin za a ɗauka yara ma'aikata a cikin ƙasar ta Nijar. Akan ganin dai ƙasar ta Nijar nan da shekaru kaɗan za ta zamantowa babban ƙasa a cikin faɗin duniyar. Jama'a kuma daga nan muka dasa aya sai wani mako idan Allah ya kai mu kuna bin mu lokaci duka cikin wannan shirin namu. Ƙasar mu ta Nijar dai Allah ya kare mu ita da duka waɗansu mahasada.